Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Barkanmu da sake kasancewa a cikin sabon bidiyo. Yawwa, yau bidiyon mu zai mana nuni ne akan ya za a yi ka kula da ainihin tarbiyyar 'ya'yanka, ko kuma ya za a yi ka kula da budurwanka ko da ba kwa tare. Abin da za a yi amfani da shi shine application ƙwara ɗaya wajen kula da tarbiyyar ko kai ka kula da tarbiyyar 'ya'ya, ko kula da wayan matanka, ko ka kula da tarbiyyar budurwanka, ko kuma dai da sauransu duk zai taimaka wajen yin haka. Application ne ƙwara ɗaya da amfani da shi, sunan shi RMC, Record My Call kenan. Kafin in cika ku da surutu, a danna mana alamar subscribe, sannan kuma a danna alamar ƙararrawa domin a kasance a duk lokacin da muka upload. Yawwa, to da farko abin da zaka fara yi, zaka ɗauko wayan budurwarka, misali a ce wannan ita ce wayan budurwarka. Zaka ce mata ta baka wayan ta minti ɗaya, zaka ko kuma dai kai ka sanya zaka dai ka karɓi wayan budurwarka misali. To a ɗauka cewa wannan ita ce wayan budurwarka. In ka ɗauki budurwarka, abin da zaka yi shine zaka zo kamar haka, sai ka buɗe wayan ta, sai ka shigo Play Store kamar haka. Idan ta buɗe maka Play Store kamar haka, sai ka shiga search. Ta buɗe search sai ka rubuta RMC. Ka gane? Gashi nan ya fito RMC, Record My Call kenan. Sai ka installing ɗin shi kamar haka. Yawwa, sai ka accept. Yawwa, gashi nan ya gama installing. Ya gama installing, sai ka danna open. Yawwa, in ka danna open, fuskan farko da zai nuna maka shine wannan, sai kai okay. Daga nan abin da zaka je ka ga wani abu ne mai ɗigo guda uku nan, to shi zaka taɓa haka. Ka taɓa shi haka, sai ka zo nan na ƙasa settings, gashi nan. Yawwa, idan ka taɓa setting ɗin shi haka, sai ka taɓa recording na saman kenan, gashi nan. Duk wannan da nake gaya maka fa a wayan budurwanka zaka yi. Misali a ce budurwanka kake so ka kula da duk yanayin communication da take da wayanta, misali ko kira ko makamancin haka. Sai ka zo nan show manual recording, sai kai kashe, ba sai an nuna maka wannan ba, amma in kana buƙata za a iya ka bar shi a kunne. Wannan show notification shi ma sai ka kashe. Ka gane? Sai ka koma can ƙasa, can sama, kai ka koma baya, sai ka taɓa wannan tweaks, shine step na biyu da za mu saita. Sai ka taɓa shi haka. In ka taɓa tweaks ɗinka haka, sai ka zo nan. Yawwa, sai ka zo nan speaker mode, okay, yana non, sai ka bar shi a non ɗin shi. Improve call, ka gan shi nan, sai ka kunna wannan abu. Gashi nan ya kunna. Audio format, sai ka shige shi haka, sai ka mayar da shi MP3. Yawwa, sai ka zo nan ƙasa wajen bitrate, gashi nan, sai ka mayar da shi 128, sorry, ka gan shi nan 128 ne. Sai ka ja shi, sai ka koma baya, sai ka shiga security. In ka shiga security, zai nuna maka haka, sai ka saita security ka. Misali, bari mu sa 1 2 3 4. Wannan for example ne, kai ma za ka iya sana ka duk wanda kake so. Sai ni confirm 1 2 3 4. To security ya saita, sai ka koma baya. Ka koma baya, sai ka taɓa Google Drive. Google Drive gashi. Za ka yi connection ɗin shi kenan da Gmail ɗinka, wanda wannan wayan budurwanka ne. Gmail ɗin da kake so a dinga notification ɗinka duka kiran da ta yi ko kiran da aka yi mata, sai ka shige shi, gashi nan sama Google Drive. Zai nuna maka wannan, sai ka taɓa wannan connect account, gashi nan sai a rubuta connect account. Sai ka ɗanja. So ga email nan guda biyu a jiki. Ko wannan email ɗin nake so a dinga sanar da ni, ko wannan ne na sama. To ciki dai zan zaɓi da, in kuma babu shi zan yi adding, gashi nan. In kuma a ce babu Gmail ɗin gaba ɗaya guda biyu, ga adding ɗin
account nan gurin wanda zan yi ɗauko email ɗin da nake so a dinga sanar da ni. To tunda ina da su sai in yi hiding ɗin wannan misali sai in yi okay. Yawwa in ka lura yanzu gashi nan an rubuta min Google Drive account connected. Wannan application ya yi connecting da account da Gmail ɗina. Saboda haka bari in kunna abin da zai sa automatically da abin da dai a dinga sanar da ni ba sai na bincika ba. Gashi nan na kunna Science Google Drive ɗin nan shine wanda za a dinga sanar da kai ba sai ka tayi abu plain ɗin second ɗaya biyu za a tura maka. Sai in koma baya. Na koma baya kusan ɗazu mun shiga security sai mu sake koma security ɗin. Yawan mun koma ba wani abu za mu yi ba, ga wani abu na rubuta hiding application better. To shi za mu kunna. In muka kunna shi shi zai ba da daman ɓoye wannan application ɗin a wannan wayan da kuke gani. In aka ɓoye shi kaga budurwanka ko kuma ƙanin wayanka ba zai san cewa an yi amfani da wayan har an sa wani application wanda zai dinga kokwanton me amfanin application ɗin ba. Saboda haka bari mu ɓoye shi kawai. Hiding. To yanzu wannan abu an riga an gama. Kaga wannan application gashi nan zai ɓace da kanshi, zai hiding ɗin kanshi da kanshi, kaga ya ɓata. To saboda haka an gama insha Allah. Wannan wayan da kake ganin ta duk wani abu da za a yi da ita kira ne ko kira zai shigo ko kuma kai ne za ka kira da abubuwan da zai ta dinga yi da wayanta ita wannan budurwan tawa misali. Misali ya ce ga wayana nan gurin. To duk abin da za ta yi da wannan wayan za a dinga notification ɗina ta wannan wayan. Ko da yake dai yanzu ba da wannan wayan ne ni connecting ba. Ina maka misali ne duk abin da za ta yi da wannan wayan to za a dinga notification ɗina ta wannan wayan. Mun gode da kallon bidiyo. Mu haɗa bidiyo na gaba. Amma kar ka manta da alamar subscribe. A danna mana subscribe domin ba mu ƙwarin gwiwa wajen kawo irin wannan bidiyoyi. Bye bye.